aboki na ke. Shi yasa na ga hankalinka ya kada ya yi can ya tafi. Ina can magana ka shi kai kale ni. In dai kana son ta to ba matsala bane. Amma sai dai akwai matsala guda ɗaya. Ka san me matsala? Sai dai an sa mata rana. Ina tunanin haka. Amma ai akwai hasanata. Su ne kamar su ba za ka taɓa bambance su ba. Ka gane? Hasanan ma ina sa ran ta fi ta kamun kai da natsuwa da kamala. Amma sai dai mutum na akwai matsala. Babanta ne wallahi. Ido ga kawo Alhaji Musa. Kuɗi ne kawai matsalarsa? Kuɗi. In dai da kuɗi. Wuta ta mutu. Ni ko ka san kuɗi ba matsala ta. Tabbas. Yadda na ga wannan yarinya in dai wacce ɗaya ita ma da take. To daga miliyan 1 zuwa miliyan 10 zan zuba ba da can. Na san za ka iya. Ai yadda ka san a tsagar tara ba ka bambance ba ko ba ka saki. Ka dai san gidansu. Aisha. Gidansu yana nan ta baya. Bayan shagon wannan maganar mun gabata. Ya magana shago da me ba. Akwai zobe da ya rage za a so. Zoben azurfa din da gwalagwalai ma dai irin ɗan Dubai din nan gaskiya sun gaza. Okay. Da zinarin nan ma irin na matan nan. Okay. Sarƙoƙin nan sun ma sun gaza. Okay. Gaskiya muna da wasu sosai to shi ke. Next zan yi tafiya. Ina dawowa. Za ka yi zama. To insha Allah. Insha Allah. Sai da mu yake. Bayan fage, bayan fage, bayan fage, bayan fage, bayan fage, bayan fage. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yawwa, kadin ne? Mai baki na a cikin nan. Shi aba kowa da kowa yi. Karka damu da nan kowa bai nasu. Karka damu da to wanda aka aje gida wannan ka aje in ya kare sai a karu. To dauke mu mana, dauka mana. ga manyan iyaye sun zo biki da girma. Da ni ne sai haya ka tunawa. An kokata kashi. An kokata kashi. Baki halin banza ba. Ango. Baki ba kai bakin banza ba. Ko za ka ga baki da yawa kwalta ya biyo. Ango. Ka fi gaban a raina ka ango. Ango ka fi wancan. Ka fi wancan matsiyacin mai bugun yan baro. Ka fi wancan matsiyacin mummunan nan. Ka fi wancan matsiyacin wanda baya kyauta sai laushi. Ka fi wancan matsiyacin wanda a gidansa aka tafi shaidai ya gani. Ka fi wancan matsiyacin wanda yake yawa gari shi ɗaya yiwuwa Allah ya sa ɗan gwata a jihu. Ango ka sa ɗan gwata a jihu. Koro, koro ba da koriyan koro ya sa ɗan gwata a jihu. Ya sa ɗan gwata a jihu. Kai wannan biki Allah ya ka la ilaha illallah ya koma minta amfarantin sabuwar ke fitowa minta amfarantin ya kuma wai ya kuma ba za su kare ba ne Ai ka bari haka ne. kaya bari Za a shiga ba wani. ai kaya bari I thought chicken ice. wai yo Allah na minta amfarantin A ran tema da kyau a kashe shi a wuri. bashi Babu abin da zai samu shago ukuru. Okay, to babu abin da zai samu shago ukuru. ya kara wayo Allah zai kashe ni zai kashe ni da dara bayan fage bayan fage bayan fage bayan fage bayan fage
haba ango Ka ya cika mana kunni. Idan ruwa ka sanin nan kwata. Alhaji Farasima. Alhaji Farasima. Alhaji ka ya haƙuri. Mutum kwata. Alhaji mu je falo. Mu je falo sai dan ido zai bata ya bata a tsakar ka. Ya bata a tsakar ka. Ya bata a tsakar ka. wucewa kalamiya ango ango Mu je falo. Me za ga mu? Alhaji Farasima. na kai dai wai me samu wani Bai samu ba. ai to wai ango madalla Allah sallame ni wallahi haka da ko ne rabar da shi wallahi Ma ba ni duniya. haba ango ga ka dan timi timi ango bi da amarya Tunda mun shigo falo sai mu tafi addu'a. Ba addu'a ne ba. Can ku ta kai a wajen me koyar mana zaka yi? Koyar mana zaka ce wani addu'a. Allah ke ba za a yi addu'a ba. Haka Alhaji a Farasima. Kai haƙuri ka san cewa an ce matan mutum kabarin su ce. To mijin kuma ba. Likafa ne Alhaji a Farasima. Ka san Allah. Ka ga yadda muke tare da shi ko? Wallahi ban san Alhaji ya shirya wannan. Kai haƙuri. kai na ban san wani haka saboda da na san haka di ban da ban kawo ka gidan nan ba Kada daga fannin na fikin bayan gama na fikin wofi. Da ya faɗi bakin ba da kai ba. To ba ku isa kace mutunci ba wallahi. Wallahi ba ku isa ba. Kana ta kan kafa ka tana bin rubu ne da banza. Ya matsa ya baka guri. Ka daina haba. A Farasima. Tunda abin ya zama haka. Ko ba haka ba ni na yadda ka lissafta abin da ka kashe sai in kirga biya ka. A dai wuce wuri abin da na kashe a kan wannan neman wannan yarinya. In ciya zan faɗa gidan nan ma ya da abin da ka mallaka ba zai biya ni. alhaji kai hakuri An ja ya kuri. An ja ya mutu alfarmar. An ja ya mutu alfarmar. ka san kai hakuri Ba ruwanki.